cire wandon ka boka. Na cire wando na? Cire wandon ka. An gama komai. Saboda na ga wasu ne da zan shigo na ga sun kalle ni. Sai nake duba ko sun biyo bayana. Boka ina da damuwa ne. Ka san menene boka? A'a. Hakkin isa ki tambaye ni ka san me? To tun kafin ki zo an faɗin min matsalan ki. An faɗin min damuwan ki. Dole yanzu maganin ki za a sha wahala. Amma bukata zai biya. Shi kenan bukata za ta biya? Bukata zai biya. Shi kenan in dai bukata za ta biya babu matsala. Dole sai an miki wanka ta magani kuma za a miki turaren. Kin san turaren ai kamar wanda aka saba a kullum. To yanzu sai an mun wankan magani. Dole an miki wankan magani kuma za a yi shi ne a gaban aljanun a gaban su gani ra'ayi kar an saba yaudarar su a ce musu za a yi a ƙi a ce musu za a yi to yau ina son a yi a gaban su gashi nan kowaye suna kallo na domin wani lokaci ya kiga an ce musu za a yi kuma ba a yi ba kuma kiga aljanun su ta abubuwa. Boka idan aka yi bukata za ta biya? Kina tantama ne ko a gwada miki? Ina ni ba na tantama. Cire kawai kaya a miki wankan magani. In cire kaya na yanzu. Ki cire kaya kawai a miki wankan magani yanzu nan. Ba wani abu boka to cire wandonka. Cire wandonka boka. Na cire wando na? Cire wandonka. An gama komai. Boka cire An gama komai an gama komai. Sai da mun in dai bukata za ta biya. Da gare kawai in tuɓa kayana a gaban aljanu. Wasu aljanun masu za su yi wankan shi. Ai ni to ni yanzu Allah na tuba ina zan yi miki wanka. Ai ni ba zan yi miki wanka ba ai yanzu. Ai dai su miki wanka ai. Ai ba zan yi wankan ba ai. Amma dai za a mun da ɗan kwala a kaina ko? Za a mun da ɗan kwala a kaina ko boka? Wannan ba wani abu bane. Ni in dai bukata za ta biya. Dan duk in tuɓe kaya aljani ya mun wanka boka ai ba wani abu bane sai in tuɓe. Ka da ce bukata za ta biya. Zai biya. An gama. Yasa. An gama. Kin mai da mu jahilai ne ba mu san me muke ba? Boka cire kayan an ce ki cire kaya kalli kayan da kika cire ba. Wai wannan kayan ne na mutum ɗaya. Sai kike kina buƙatar wai buƙata ya biya. Da Allah wuce da Allah ki bar nan da Allah. Boka guda ɗaya rage in gama cirewa ka tsaya in cire maka kamar wankan maganin nan. Ki je ki yi addu'a da Allah. Mu ma gurin Allah muke nima ba gurin wani shi ne. Wuce da Allah. Ina ne ba ta da hankali muna marasa hankali aiki ne? Muna mara.